hannu a cikin ruwa to kwanakin baya wajen mutane uku ne suka mutu a ruwa amma an rasa gawansu kada karka damu da aljani ni na fi karfi aljani aljani banza aljani wofi kada dole in damu da aljani saboda ba kyau lamarin fa to amma baka san kakana waye ba ban sani ba sai ka ban labari kakana fa hira Umar la san fa sarkin mayu fa kace duk dai ne duk in ana tare da kai ba yawa a ba yawa mana kado iya kada ba da ba ya kamata kawai ka zo a Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kakana Ummai ta sa'alu. Ko ba haka bane? Wannan zai ati garka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alu an baki wazal. Ah arkilalla. So, this is for the fake rappers. We su house rappers from not the house of rappers. TTT swag ya zo da su moro kan mai rabo in mallake kulaye. Break dancing the moto same as our wireless the logo bitch. Don't kill my vibe just like Kendrick. I say just a Kendrick chin to a say dole imagine up for how look was I me jango ina zana why in as mother jump for my nick how come it's up I'm rocky rap is a raise that bitch y'all like jango Ha ha ha!